zauren Malam Akushi. Ba za na manta da kauna ba. Alhamdulillah. Ba kaɗan fa kenan daga cikin abin da muka karanta a wannan kitabu da mudi din. Isa kullum nake cewa mu rage buri. A rage buri. Yanzu ka duba kan Halilu. A jihohin Hausa ni ban san wa inyamurin wanda gari bane. Halilu, washin a rayuwa kai yanzu me burin ka ne? Allah gafarta malam, ai ni buri na samu dime me bazaura daura mana aure. Bazawara. Kaga yaro da girina ina ka ina bazawara. Yanzu ka duba ka ga wani. Shi ma idan ya shigo lafiya karan da dan gidan Emeka ne. Kai kuma me burin naka? Ai ni buri na Allah gafarta malam bai wuce a sai mun sabon wheelbarrow in tafi bakin tasha ba. To uwar mai zaka tura ne eh? Kai kuma me burin naka? Allah ya gafarta malam. Ai ni buri na sinti miliyan 1 na zari naira 100 in gudu. Shikenan buri na cika. Ka dana rufe mana baki kamar shi. Ka ji mana hawa mara rabo? 100 ta ma me to? Yawa kai naga kamar mu'mine ne da kai. Kai me burin ka ne? Malam buri ya ni in samu dambu. Ka tashi dambu. Kaga dan tashi dambu uwanka. Da ke kuma ban san wani irin buri kake tafe da shi ba. Akar maka lawan mu kalan namu burin ai dan kadan ne. Ai ba shi da yawa dan kadan ne. Madal. To tunda dan kadan ne ai ka faɗa mu ji. Ai wato ni din akar maka lawan burin ba da yawa. Daman kawai yar bukata ta dai ni kafin dai na mutu. Na dan mallakin motar nan ta hawa guda 270. Trailer nan a dan zuba ta a Lagos kaman guda 700. Sai kuma gida a Abuja guda 300. Sai kuma a Kano guda 400. A Maiduguri guda 100. Sai kuma a bangaren Nasarawa State can ina dan bukatar koda gida 50 ne. Sai kuma dan kudin kashewa ni daman ni sune ma na dan fi karkare abin in samu trillion 2 wallahi ta wadatar da ni ai ni burin ba yawa a harama. Kai maka lau. Ya o damun wai duk surutun nan ne da nake ta damun kai baka ji na bacci kake yi aran mata shi aka maka lau alama la kanan lai to oh my god